Ku taya ni duba wannan comment din da wani mun ya ce wai yanzu wannan shine zai sa baki a kamar ko sha'anin addini. To wato abinda na fuskanta guda ɗaya shine addinin musulunci addini ne na sauki, ba addini ne mai tilastawa ko mai tirsasawa ko mai raba wato kan al'umma musane, ko da kafiri ne da musulmi kawai kowa dai ya san inda matsayarsa take. Domin alkur'anin da muke addini da shi kansa Allah subhanahu wataala cewa kafirai ku zo da hujjar ku in kuna da ita. Da haka ya ba su dama na su kawo hujja da za ta nuna wani abu da suke ikirari a kansa, amma dai a zahiran ba su da wannan gaskiyar. Don haka kada addinin mu ya zama irin na Yahudawa wanda kawai tunaninmu shine mu yi mamaya. Wato addinin musulunci ya ba kowa dama ya yi faɗa abin da yake bakinsa mutukar bai saba wa shari'a ba, sai a zauna a fahimce shi a kalli abin da mutum ya zo da shi. Idan na ɗauka ne sai a ɗauka, idan kuma wanda ba za a ɗauka ba ne sai a bar shi da abinsa. Domin duk yanda kake da tunanin cewar ka ba Allah, ina da yaƙinin baka yi irin bautar da shaidan yawa Allah subhanahu wata'ala ba, amma daga baya da ya bujire umarnin Allah subhanahu wata'ala, wannan abin ya sa ya fita daga cikin bayi nagartattu wanda Allah subhanahu wataala ya gafartawa, ya shiga cikin wanda Allah ya tsinewa. Amma gaskiya ta zo daga bakin wannan shedan din dai an karbe ta, an yi amfani da ita koda da sanin shi mutumin banza ne mai kokarin halakar da al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan kira ne nake dan Allah ga waɗanda suke da awar ilimi, musamman matasa 'yan uwanmu. Mu ba karatun addini muka yi ba kuma fatawa muke bayarwa a abin da ya shafi addini ba, amma dan Allah ku yi kokarin daina ja mana abin kunyar da za a rinka ganin kawai addinin musulunci addinin mamaya ne, wanda kawai yake hana kowa yin faɗar wani abin sa face kawai abin da mu muka zo da shi. Da haka duk mutumin da ya magana mu tsauna mu auna maganarsa a sikeli. Idan muka auna maganar da mutum ya yi a sikeli, ita za ta ba mu damar ganin cewar wannan abin da ya faɗa gaskiya ne ko abin da ya faɗa ƙarya ne, sannan mu tantance ta kuma mu tabbatar masa da hujjoji da addinin mai tanadar mana domin tabbatar masa da abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Idan kuma gaskiya ya faɗa, to addinin mu ya ba mu damar yin adalci domin tabbatar masa da gaskiya ya faɗa. Don haka in an ce an hana kowa yin magana akan abin da ya shafi addini, to tabbas akwai abubuwan da ba za lallai a iya samun su ba, domin wani lokacin sai kaga gaskiya daga gurɓatacci, ko wani lokacin sai kaga ƙarya daga wanda ka sani kai mutum ne na kirki a gurinka. Domin akwai waɗanda suka rayu da annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa, waɗansu akwai wasu daga ciki, ba zan ce da yawa ba domin yan kalilan ne, waɗanda akwai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙi masa sallah saboda me, kuma ɗansa musulmi ne kuma sahabi ne, amma kuma kaga shi uban a ta yadda ya tafi, a ta yadda ya dauki rayuwar shi ya zama munafiki. Addinin musulunci bai ba da damar Allah subhanahu wataala bai ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam damar ya masa sallah ba. Dan haka kar mu zama addinin mu irin na Yahudawa ne, addinin mamaya, kawai ra'ayin mu shine ra'ayin mu. Wanda ya ga zai iya barin mu a musuluncin, to mun karba mun zauna. Wanda ya ga zai iya cire mu, in ka cire mu sai ka bar mu, za mu yi duk abin da muke ganin daidai ne. Wannan adalci ne na Allah da ya halicce mu kuma ya yi mu a cikin musulunci. Idan ya so ya kona mu babu mai hana shi, haka in ya so ya mana rahama babu wanda zai hana shi. Wannan ikon Allah kenan da karfinsa. Dan haka dan Allah matasanmu da suke yin da'awa ta addini, dan Allah dan annabi mu yi kokari wajen ganin duk sanda za mu yi wani abu na wannan mu rinka yin shi daidai da hankali da abin da shari'a ta zo da shi, wanda idan koma waye ba zai iya zagin mu da shi ba. Amma zanta ce an hana kowa magana, sai abin da aka faɗa kawai da shi zaka yadda ko da shi zaka yi amfani, to wannan yayi kamanceceniya da yanda Yahudawa suke yi. Da haka ku zo da hujjar ku, ko su ma su zo da hujjar su, wadda tafi karfi ita za a ɗauka ya amfani da ita. A iya sani na dukkan abin da aka ce na addinin musulunci ne, to tabbas akwai kwakwarar hujja daga Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai a zama addinin ya zama na mamaya, kawai ra'ayin ka kai kadai ko ra'ayin wata kungiya ita kadai shi za a bi, wannan magana ta dan Allah ba daidai bane. In za ka yi kira, ka yi kira da hikima da sanin ya kamata da daraja mutane. Amma zancen ka zo yanzu kana faɗar irin waɗannan abubuwan, idan yanzu duk da irin ku da yawa gaskiya ba damuwarsu ne mutum ya zauna musuluncin ba, ko fita mutum ya su ba sa damuwa, kawai ta damuwarsu kawai ra'ayinsu. Da haka dan Allah mu kiyaye waɗannan abubuwan domin mu gudu tare mu tsira tare. In Allah ya ƙuna ni ba riba za ka ci ba, in Allah ya sa na aljanna ba faɗuwa za ka yi ba, in Allah ya sa shaidan aljanna ma ba za ka faɗi ba, in ya sa shi a wuta ba za ka ci riba ba. Dan haka duk abin da Allah ya mu a gare mu daidai ne, kuma ba ku san daga ina muke ba, ba ku san ya aka yi muka zo wannan matakin da muke kai ba. Da haka a dai kokari Allah mu rinka fahimtar
dukkan abin da za mu faɗa, ko da ka yi haka ne don muzantawa to ni dai na yafe maka. Allah ya yafe mu gaba ɗaya.